duk wanda ya rike wannan addu'a babban mutum ne a lahira gaba ga Allah subhanahu wata'ala. Babu inda muke bukatan taimako ko ɗauki kamar gaba ga Allah gobe kiyama. A cikin hadisi na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alai, hadisi na 3389, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace, duk wanda ya wayi gari man qalaha thalathan hina yusbihu wa thalathan hina yumsi kana haqqan ala Allah an yurdiyahu yawm al-qiyamah. Duk wanda ya faɗi wannan addu'a kafa uku lokacin da yake wayan gari, haka kafa uku lokacin da yake yammata, yayi kafa uku, haƙƙinsa ne akan Allah, haƙƙinsa ne gaba ga Allah subhanahu wata'ala, cewa tabbas ne babu kokonto gobe kiyama Allah zai yarda da shi. Gobe kiyama Allah zai yarda da shi. Shine wanda yace raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi muhammadin sallallahu alaihi wa sallam nabiyya. Wannan hadisi na Tirmidhi hadisi na 3389, Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi a cikin tahqiqi ya tabbatar da cewa hadisi ne wanda yake mai kyau. Kai uku da safiya, kai uku da yammaci.